Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi. Ya muke, ya damuna, Ubangiji Allah ya bamu damuna mai albarka. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi, amincin Allah ya tabbata a gare mu. Wannan bidiyon na yi shi ne ba don komai ba sai don in faɗa muku ainihin Facebook account ina. A Facebook ina da fake account sun fi 100. Idan ka saka sunana a Facebook za ka yi ta ganin account da yawa wanda ba ni da alaka da su, ban san wanda ya buɗe su ba, ban san wanda yake kula da su, ban kuma san wace wainar ake toyawa a ciki ba. Akwai Facebook guda biyu, su ne wanda ni nake da alaka da su. Ɗaya ni nake amfani da shi da kaina, ni nake handling ɗin shi da hannuna. Ɗaya kuma ba ni nake kula da shi ba, amma kuma na san wanda yake kula da shi. To shi ma kenan yana da alaka da ni. Page ne nawa wanda shi ne yake hannuna, ni nake kula da shi. Ɗayan kuma account ne ba ni nake kula da shi ba, amma kuma na san wanda yake kula da shi, duk abubuwan da yake da izini na yake. Ina fatan za ku zo ku bi ku duba domin ku tantance. Page ina yana ɗauke da mabiya 170 da wani abu. Shi kuma account ɗin yana ɗauke da mabiya 490 something thousand. 490 da wani abu yauwa. To su ne account ɗin da nake da alaƙa da su a Facebook, amma ban da su duk wanda za ku kalla ko me suke ɗora ko wani irin abu suke a kai, ba ni da alaƙa da shi, kuma cire shi a cikin lissafin nawa ne. Na gode, ina yi muku fatan alkhairi. Amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Sai da safen ku.